Alhajin Allah. A baka fitowa. Ni da yake sallama kawai na ji ban ji karin mashi. Wallahi ba hindin ne ya bani matsala. Ya salam. Bulogi ne yake wani facal. Sai turo shi ne. To. Yawwa. Kamar sakon nan na Kudin sa. To. Gashi an sayar. Amma aka sayar din. Ba a cire la'ada ba. Saurin da nake yi yanzu idan isiya sun kira ni shanu wasu ta kuce zan je ka. Allah sarki. In Allah ubangiji ya sa na dawo na zo gurin. To shi ke nan. To ga bulogi ya ban matsala. Wallahi to ai abinda za a yi tsaya za ka kwance ka gyara. In ka gyara sai mu haɗa a kasuwa. To haka ne kuma fa. Nagode. To nagode. Nagode. Miliyan 2 ne? Insha Allah. To nagode. Yawwa. Allah saka da alkhairi. Yawwa. Allah ma sarkin fawa. To amin. Allah sarki ji kan baba gajere. Nagode ka ji ko? Madalla. To yanzu na zan samu bulogi. Ana. To yanzu ina zan samu bulogi su fana. Ka safa hannu, da Allah zo nan. Da Allah ka shiga shan gidan na ga akwai mai mashin. Ka ce da Allah sabu bulogi su fana. Mashin din ne ban matsala. Sauri yin kama miliyan 2 nan ya afon. Miliyan 2 ya afon. Miliyan 2 ya afon. Miliyan 2 ya afon. An yi asara wallahi, su ɓerere an yi asara su ɓerere miliyan 2 za ka sace mun. Wannan uwarka nan ne aje kuɗi a nan ka zo za ka ɗauko kaga na isa wallahi sai na ga unguwan nan na ma fasa sa fulogin miliyan 2 zai ka ɗauka ni ka sa bayanin ka kawo mai gida